A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na hito ne saboda in yi kira ga 'yan uwanmu musulmin Nijar duka waɗanda an nan Nijar da waɗanda a ƙasashen waje da a yi azumi ran Alhamis 9 ga watan nan da ran Altanin 13 ga watan nan shekara ta 2023 watan ga na Nuwambar, saboda mu roƙi Allah Ubangiji ya sa a saki shugaban ƙasa Bazoum da iyalin shi, kuma Allah Ubangiji ya sa a maido shi bisa ƙaragar mulki. Banda wannan muna kira ga danginmu, 'yan uwanmu, masoyan Nijar waɗanda ke ƙasar Saudiya, waɗanda ke ƙasar Makkatul Mukarrama da su yi ɗawafi 7 saboda su roƙi Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Allah ya kawo haɗin kai tsakanin al'ummar ƙasarmu. Allah Ubangiji ya sa a saki shugaban ƙasa Bazoum da matatai, kuma Allah Ubangiji ya sa a maido shi bisa ƙaragar mulki saboda Nijar ta samu ta walwale. Kuma ku roƙi Allah Ubangiji ya sanyaya zukatan General Chani da dukkanin waɗanda ke tare da shi saboda hankalinsu ya dawo su maido wannan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad bisa mulki saboda Nijar ta samu ta lumfasa. Assalamu alaikum.